azabtuwa. Wata rana ne ina a bakin aiki kafin na sha ruwa, sako ya iso gare ni ta zo nema na kunji yan uwa. Neman ta nake masoyiya ina zanganta yan uwa. Da zuwa na sai ta fara kyakkyawar shaida kai na bajira, marasu kake gure zan shekara dan baiwa kai nake jira. Suna ka zuciya yi tasiri ne kafin na ankara, labari ne ya riskin batun auren kai sani damuwa. Masaniya tunani na faɗin hakan ta yi domin ta ji kalma ɗaya. Na ce mata kin saba lamba ni ba na da masoyiya.